Maganar zaɓe ba maganar rigima ba ce ko ta da jijiyar wuya ko kai ta ɗura ashar, magana ce ta darata mutane a kuma nemi alfarmarsu, in ji ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kankiya Kusada da Ingawa, Right Honorable Abubakar Yahaya Kusada. Right Honorable Abubakar Yahaya Kusada ya bayyana haka ne a ranar Laraba 11 ga watan 1 na shekarar 2023 a garin Kankiya da ke cikin ƙaramar hukumar Kankiya, yayin da ɗan takarar sanata mai wakiltar shiyar Daura ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC Honorable Nasiru Sani Zangon Daura ya ziyarci ƙananan hukumomin. Amma ina so mutane su sani cewa Allah ya sani ba an ɗauko Nasiru Sani Zangon Daura ba ne takarar sanata saboda son zuciya wani ko saboda abokan tamu. Nagarta ce da kwankwasawa da tabbatarwa cewa wannan mutum nagari ne, duk inda za ka auna shi Allah da ba za ka same shi cikin mutanen banza ba. To saboda haka tallar da muka ɗauko muka kawo ta muna ganin tahi abin da ake da shi a yanzu, don haka muke neman alfarman mutane da goyon bayanku da amincewarku, kamar yadda shugabanninmu suka faɗa a baya cewa lokaci ya yi da za mu canza abin da ya kasa cimma bukatun mutane zuwa abin da muke tunanin da kuma kyautata mashi zaton Allah ya. Saboda haka maganar zaɓe ba maganar rigima ba ce ko ta da jijiyoyi ko ka je ka ta dura ashar, ba shi bane ba. A zo a daranta mutane, a mutunta su, a girmama su, su kuma su girmama ka su zaɓe ka. Kullum muna faɗa cewa idan ka ga Honorable Nasiru Sani yana magana, duk inda za ka ji har ma ka ƙarfi mun sanya ka kawo mana inda zai hau duro ya ce yau ya dura ma wani ashar ko kuma ya zaɓi ne, ba a yi. Kuma na ji daɗi yau da Honorable Yusuf mai addu'a ya yi bayani, duk lokacin da zaka zaɓi mutum ko ma da yarinya ce zaka je gidansu ka aura, to ka auro ya babban gida wata ke jin magana iyayenta. To irin wannan shine yau ga wani ya tsaya ya ce idan ma bai muku abin da kuke so ba ni ku neme ni. Kun ga kenan akwai garanto ko? To ba yi wa ka dauki mutumin da zai ce ba wanda ya isa, bai da garanto, wannan ina ganin ba mutum bane ko ba za mu koma ta kai. Mu abin da muke gani an ɗauko a saurara da Allah, a saurara, an ɗauko mun je gidan babban gida mun nemi yarinya wata ke jin maganar iyayenta. Dan takarar mu yau ya yadda akwai magabata, ya yadda akwai mutanen kwarai, ya yadda akwai waɗanda suka isa, kuma daga cikin su ga sun tashi sun ce idan ya kasa ko ya yi wani abin da ba daidai ba to a zo a tambaye su.